I'm DJ Ramsey on the building. Come on you bushman, I'm boy in arewa, fuck you nigga. Na shiga uku, ya zami da ku. Reasons yana neman hada fadan mu da ku. How we gonna do man, ga mu nan mu da ku. Peace, unity, shine ya fi dacewa da ku. Assassination, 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 assassination. What do you want to do, man? Stuffing sass, man. From Lagos to Abuja. Yeah. At the end, high kiban. At the end, kill people. At the end, yahoo, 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 boys. Assassination, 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 assassination. Ku hau kowa da sara wani shegen siyasa karfe na nasara kun ce a tsaye da sazo mun kuna neman gyara kun ce Abuja kun kona motoci mai kuke gadara mai kuke gadara da wanne ne arewa kuke so mu ji da wanne ne amuro ba za mu ji koko kidnapping arewa za mu ji koko da Boko Haram arewa za mu ji terrorism suna rikirkita arewa Maiduguri arewa Katsina arewa Zamfara arewa Birnin Gwari arewa Abuja only arewa Kano arewa How we gonna do man muna arewa ana sarki yaro dan arewa ana kama mutane ana kashewa yaro dan arewa